Assalamu alaikum yan uwana, barkanku da haka da fatan kuna lafiya. Ga bidiyon yadda ake cire earning idan ya taru, misali bonus idan ya taru daga account din bonus zuwa wallet ɗinka idan kaga kana da buƙatan ka cire shi. Da farko dai mutum in ya shiga zai danna nan gurin menu din nan. Sai mutum ya danna wallet transfer. Yawwa sai mutum ya zo nan ya yi select transfer. Gashi nan gurin ne. Idan dan uwanka kake so ka tura mai irin application ɗinka shine zaka danna nan gurin. In ka danna nan gurin anan sai ka sa email ɗinsa, anan sai ka sa adadin kuɗin. Amma kai tunda ba haka kake bukata ba, nan gurin zaka shiga referral to wallet. Misali ga hini ina so in cire 200. Misali 200. Mun gani shikenan ya fita. Bar kuma ku ga balance ɗin na. Gashi nan 600 na bayan ya koma 491.